siyama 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 siyama. Abokina, lafiya na ga yau na ganka a yanayin da ban saba ganin ka ba. Na ga idanuwan da sun yi ja. Ga fuskar ka gaba ɗaya babu wani annuri a cikinta. Gaskiya abokina akwai abin da yake damun ka. Haka ne, akwai abin da yake damu. Na fahimci cewa kowa akwai irin jarabtar da Allah yake mai. Ni kuma ta jarabtar ta fannin siyaman. Yanzu ka duba abin da ya faru da ni. To amma a baya bari na baka wani labari. Akwai wata yarinya da nake soyayya da ita. Allah hankali na yana kan wake wannan kuma kira na. Masana Umar, kai da kana waje, to ka shigo mana gidan ba gidan ku bane ba. Kai na Umar da kuma ci ko duka wannan da alheri. Ko duka da wannan alheri. Umar da ƙarasu. A ina mun kai da kana waje tun ɗazu ka ga a bibi sai ka ci magana kike tun sai. Nan ba gidan ku bane ba, ai gidan mu gidan ku ne. Kun yi magana da ogan? Mun yi magana da shi. Amma ya gama kammala mai wannan. Mu kiɗa kuma. Kiɗa kuma. Kiɗa kuma? A taro ku yanzu fa na fa mu je ba kiɗa ba, studio za mu je ba, taro za mu je. Ke sa da je gidan biki na jana buga waka. Ki nawa aka je kai baka jin maganar shi ba baki ko? Allah ya nuna ya fa masu. Allah ya faɗa musu. To ina wannan. Ba ku ne fa kuwa na. Siyama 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 ni zaɓin raina. Ina ƙaunar ki na gaske siyama. Ina so ki sani in babu ke siyama. A cikin rayuwata nake nufi siyama. Ba zan iya ruwa ba mutuwa ce siyama. Mai yasa ba za ki karɓi so ba siyama. Ki tausaya wa zuciyata siyama. Kuna take a gaje ni siyama. Mai yasa ba za ki so ni ba siyama. Zan iya komai akan ki siyama. Saboda ke na bar komai siyama. Kya gaza siyama. Kya gaza siyama.
tausaya wa zuciyata. Kullum sai na ga sabon al'amari game da ki. Wallahi Marwan ina fargaba ne. Fargaba ta me? Fargaba ranar da za a ce yau baba ya kama wani mijin ba kai ba. In Allah dan Allah baki ne mun magana ne. Kin san dai na son ki ko? Haka ne, amma ina cin abin ne daga cikin zuciyana shine dalilin da yasa. In dai da lafiya ni mun zama mijinki. In Allah ya yarda my baby, Allah ya yarda kai zaka zama mijina kuma ka zama uban ƴaƴana. Ke kin san kalar sai da nake ko? I love you too. Ina kaunar ka baby na. Idan muna tare ya kike ji Game da me kenan? game da soyayyar mu? Babban magana. Kai ka san yadda na ɗauke ka a cikin zuciyata kuwa? Ba zan iya maka bayani yadda za ka fahimta ba. Salma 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 Salma. Ke sa ne alkawarin zama da kai a kowane irin yanayi na rayuwa ba zan rabu da kai ba. Akwai ko babu, zafi ko sanyi, ba zan rabu da kai ba. Sallimata. Waye wancan? Ban san shi ba. Amma baki san shi ba na ga ya kira ki kin je? Cewaye na burge shi. Ni kuma na bashi adres ɗin gidanmu. Kowace irin mace ce kamun baki da aji. Ban gane ba. To menene da na kula shi? Baki ga mota ce da shi ba? Kin ga wayar da take hannun shi? Shege uban kwashe-kwashe. Kai ba hankali yar gaje ya kwaso ka. Kai dai ka sani babu abun da zan kwaso. Ban gane ba. Wallahi Usman ni ma ban san me yake damun Salma ba. Kaga Usman, ba na son wani dogon surutu. Sai an jima. Ha ba Salma. Kar ki yi haka. Waye Usman ɗin? Me ke gare shi? Talaka ne shi fa. Bai da komai. Bakin ciki kiye mun? Na sami mai arziki? Inna lillahi. Me yasa Salma za ta yi min haka? Sai da na mallaka mata zuciyata. Arziki da rashin sa duk na ubangiji ne. Duk abin da ke takama da shi wata rana zai kare. Ka fita daga harkata. Saboda ka a zo mu wuce haka ni da kai. Ba na faɗa maka in na haɗu da kai zan maka rashin mutunci ba? To bari ma ka gani. Daga yanzu za a fara. Haba Salma, cin mutuncin har ya kai ki ma da abokin. Ya ma wuce haka. Yanzu aka fara. Sallimata. Salma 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 Salma.